damina uwar albarka nasara tana bayan ka babu mai baje sawun ka kira mu na lambaika kun ga ka biye allanka tuni kayi huda taka kayi taka kai ta wani ka madawaki sai sambarka fararaniya ce kai madawaki daminar albarka sannu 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 dai madawaki ka biye allanka fararaniya ce kai madawaki daminar albarka sannu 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 dai madawaki ka biye allanka farar aniya ce kai madawaki daminar albarka sannu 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 dai madawaki ka biye allanka mai tasarrufin komai wanda muke wa kokenmu gani nan a duduke Allahu mai rabon ilhamu kai kuma kai mai dan kai kake da ikon ba'amu ba mu kai bukatun muwa gona wani ka ya gatan mu la ilaha illallah Muhammadu annabi bayanka farar aniya ce kai madawaki daminar albarka sannu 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 dai madawaki ka biye allanka rabu kara karowa kara dubin aminci naka a gurin ma'aikinka annabu mai rabon sakonka alihi sahabbai nai har tabi'i na gumbi konka malalar ganinka ta har ataba uba ko shakka har ila ga yawmiddin rabu ta goma shin albarka farar aniya ce kai madawaki daminar albarka sannu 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 dai madawaki ka biye allanka zani in yaban gwarzo mai aniyar a daura laya farar aniya ne kai in kuka bi ni zan kai aya damina ma albarka mai takanas da halin koya girgije na holoko ba shi saka ka canjin hanya madawaki hamshaki mai takanas muna bayan ka baraniya ce kai madawaki da mina albarka sannu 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 dai madawaki ka bi allanka madawaki ne bangowa sannan majingina gumbawa madawaki ne baya goya marayu kar su yi kowa ka zamo kadar kwannan tsallake mai nufin harugowa jinjina na zoyi ma kyauta ubangidan mai rowa sanadin abokina Amadu Daura mai kaunar ka farar aniya ce kai madawaki daminar albarka sannu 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 dai madawaki ka biye allanka madawaki ne bango majingina gumbawa madawaki ne baya koya marayu karsi tsohuwa ka zamo kadar kwannan tsallake mai nufin harugowa sanadin abokina Amadu Daura mai kaunar ka farar aniya ce kai madawaki daminar albarka sannu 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 dai madawaki ka biye allanka ban kaɗe su mun mata kun zuba da shekarar ɗauka gun samari ATM ɗauke saka a gare rarraka magani na yan bani ungo ubangida sambalka shugaba gwanin kowa jammuje muna bayan ka faraniya ce kai madawaki na rina albarka sannu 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 dai madawaki ka bi allanka ban kaɗe tsumin mata kun zuba da shi karan ɗauka kun samari ATM karɓi saka a gare rarka magani na yan baniya ungo ubangida sambarka shugaba gwanin kowa jamu muje muna bayanka halinka abokinka inda ka saka fama ta aka farar aniya ce kai madawaki daminar albarka sannu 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 dai madawaki ka biye allanka sansanin mutane duk inda na saka fa sunanka
kara da waraya ko ta ina ana begenka. Wasu na yabon haliya, wasu suna yabon kyautarka, wasu na yabon haƙuriya, wasu suna abamu ya taka. Madawaki san barka ka ci akwai kwayo halinka. Farar aniya ce kai madawaki daminar albarka. Sannu sannu dai madawaki ka biye Allahnka. Sassanin mutane duka inda na saka fasan barka. Kara da muraya wata ina ana begenka. Wasu na yaban hali, wasu suna yaban kyautarka, wasu na yaban haƙuriya, wasu suna abamu ya taka. Madawaki san baraka ka ci akwai kwayo halinka. Farar aniya ce kai madawaki daminar albarka. Sannu dai madawaki ka biye Allahnka. Da a ce siyasa zanye da kwaikwayon halinka, koko dai sarauta zanye da kwaikwayon halinka, koko kasuwanci zanye da kyautayin halinka. In kwa mai kudi ne niya zari kabin sahunka na ta'aka. Madawaki gaishe ka kai ta kara akan Allahnka. Farar aniya ce kai madawaki daminar albarka. Sannu dai madawaki ka biye Allahnka. Ga matattarar sannan ya shago matattarar malumma, wanda ba shi ba kwantira babara gurbu mai al'umma. Madawaki sannun haka zane in zayyano halinka, karkashin nagartarka in yi fashin bakin halinka. Alasanya in yi gamowa in yi katare abu ya halinka. Farar aniya ce kai madawaki daminar albarka. Sannu dai madawaki ka biye Allahnka. Ga matattarar sannai shago matattarar malumma, wanda ba shi ba kwantira babara gurbu mai al'umma. Madawaki sannun haka zane in zayyano halinka, karkashin nagartarka in yi fashin bakin halinka. Alasanya in yi gamowa in yi katare a koya halinka. Farar aniya ce kai madawaki daminar albarka. Sannu dai madawaki ka biye Allahnka. Madawaki labaika. Madawaki labaika sannunka daminar albarka. Taimakon ka yi girma ya wuce wasu fashe a waka. Farar aniya ce kai madawaki daminar albarka. Sannu dai madawaki ka biye Allahnka. Madawaki lambaika sannan ka daminar albarka. Taimakon ka yi girma ya wuce wasu fashe a waka. Zakure kawai zan yi kare da abun ya gigishe ka. Na kira ka makasau mai cikar isa a harkokinka. Ina sannu dai zana warware a harkokinka. Farar aniya ce kai madawaki daminar albarka. Sannu dai madawaki ka biye Allahnka. Mustapha Bukar ne kai ko mana ce da kai injiniya, masanin makama ne mai tagomashi da tsarkin niyya. Madawaki babanka madawaki ka biyo kan hanya, je ka gurin Musa sarki na daura mai alkunya, sahibi gurin ala madawaki dole ne wakenka. Farar aniya ce kai madawaki daminar albarka. Sannu dai madawaki ka biye Allahnka. A fage na exposure madawaki ka iya ka huta, civil engineer ne kai albarkatun ruwa kai shifuta. Kayi ayyuka zokar da suka zarce ayyuwa shifuta. Tun je mai uban aikin ka sun wuce mai bita. Farar aniya ne kai masu biyar ka ba sa kuka. Farar aniya ce kai